ya shak abul abbas barahama yarinyas ya zalma arifi ya shak fato hajibu kai da gun kairil anbiya sayyada Fatima sayyada Fatima sayyada Fatima sanki yana zuciya wawaye kan tafiya dalile na waiwaya in kai da shi hana malan lawallan da malan abu mai tarbiya sayyada Fatima sayyada Fatima sayyada Fatima sanki yana zuciya kai sayyada Fatima tsokar jikin manzon Allah assalatu wassalamu alaiki ya sayyada Fatima assalatu wassalamu alaiki ya salamu alaiki sayyada Fatima Zahra salamu alaiki ruhin cikin manzon Allah salamu alaiki jinin cikin manzon Allah salamu alaiki mai tafiyar manzon Allah salamu alaiki wanda manzon Allah yake cewa in ka so ta ne ka so in ka ƙi ta ne ka ƙi salamu alaiki ya kyakkyawa uwar kyawawa ya wanda ta zo da kyau ta ba kyau kyau ya samu kyau kyau ya samu kyau ta ka lafiya sarauniya ta ka lafiya masumiya ta ka lafiya gimbiya ta ka lafiya masuniya ta ka lafiya maluma ta ka lafiya ladifa ta ka lafiya rahima ta ka lafiya sai ya dama da mutu kece dai da ku ake zuwa a samu kowa ya ce ma Allah babu ku dole zai dawo sabida ku dan ku ake bayarwa sai da ba mu Zahra assalatu wassalamu alayki ya karima yar mukarramu assalatu wassalamu alayki ya ladifa kashifa ma'asumiya mardiya batuna assalatu wassalamu alayki sayyida Fatimatu az-Zahratu radiyallahu ta'ala sayyida Fatima sanki yana a zuciya sayyada Fatima sayyada Fatima sayyada Fatima sanki yana zuciya yana na Fatima na shigo da sallama ki dade ni azama zaman rera bai tuka na gina magiya sayyada Fatima sayyada Fatima sayyada Fatima sanki yana zuciya ce makarama mai wadata bai girma kin wadata al'umma ba kamar ke Fatima a duniya ko lahira sayyada Fatima sayyada Fatima sayyada Fatima sanki yana zuciya matar Imam Ali mai haske da kwalwali yar manzo adali babu kamar ki aliya